yadda yake dai wannan bidiyo da kuka gani na kafe muku hotonsa shine yake nan shina yawo cikin kwanakin ga akan wannan kafa ta TikTok. Dalili wanda sun ka kalli bidiyon sun fahimci me ake nufi da bidiyon kuma me ake nan ana yi. Wannan yarinya ta zubar ma kanta da mutunci, haka zalika ta zubar ma da iyayenta da mutunci. Saboda irin wannan ne muke kira da ku har kullum iya mata ku ji tsoron Allah, ku rage kwaɗayin rayuwar duniya. Kuɗin nan da kuka gani da za ka yi shekara 10 a tambayi maza su faɗa muku gwagwarmayar da suke sha wajen neman kuɗi. Ka yi shekara 10 kana neman kuɗi ko shekara 20, sai wani ya zaka shekara 2 ya fara bada kuɗi ki samu kuɗin kai baka same su ba. Shi dai wannan ya ishe ka zama da cewa lalle idan lokacin ka yayi na samu za ka same su. Idan Allah bai kaddara ka same su ba, ta yadda duk za ka yi ka same su, ko ka same su ta wata hanya wadda bata dace ba, to kuɗin walaƙaitu kuma ƙasƙance za su ƙare ba tare da ka amfanar da kanka da su ba, kuma ballantana ka amfanar da wani. Wannan shi ne.